Baba kenan ga na a nutse farace ni dal ba allura nake ba ba kwaya nake sha ba maganin fari nake sha ba kuma can din a gam yake ko yanzu aka ce a giriri fatiha gidan mijina za a kai ni ba sai an tsaya an nemi wannan bagaruwa da lemon tsami an hada an wanke ba ai kin gane me nake nufi dauka ta za a yi kawai a ce a yiriri a je a ajiye ni gidan mijina saboda tsabi nake kuma jikina ta ko ina ba na jin kunya farace ni a matsa nake ban gama rabar da shi a titi ba ban bawa yan kuci ku ba mu duk sun karar da shi ba barantana a ce za a yi magani ai kaza dauka ta kawai za a yi a kai ni ai kin gane kin tabo bala'i kin tabo masifa tun rayuwarki sai na tona miki asiri idan baki fita daga cikin wannan ba bari in gaya miki bana goyon bayan zalunci ba ke ba wanda ya fiki ya haifanki in dai azzalimi ne shi sai na mai tatas barantana ke wace ce ke a kayan miya me ce ke wallahi dallahi haka nake ajiyar Allah ba allura nake yi ba wallahi ba kwaya nake sha ba sannan can gurin yana nan ba sai na saka bagaruwa ba idan za a yi min aure tafiya kawai za a yi da ni gidan mijina wasu fa wai yanda kuka san kofar ina zan ce muku billahi allazi la ilaha illa wata in ta wage kudaje ma ba za su bari a kai ki gidan mijin ba sai an yi sati ana treatment dinki saboda wari da kudaje ga fadi haka dole sai an nemi magani an yi kaza to an gama karar da shi a titi Allah wadaran naka ya lalace tsinanniya gillata